DJ Sauti and the Big. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Farinan sanyo rabbana gwanin badawa, rabbi kara min hikima na yorerawa. Baitukan babban kamfani na yau sakawa, dan Mama Smart Home Limited su suke shanawa. Yanzu duk Abuja da su ake damawa, in kuna san fili ko muna saidawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Rabbi gara salati ga shugaban kyawawa, kaji hasken haske abin yabo da yabawa. Alihi da sahabbansa yanzu zan sanyawa, rana sanyo har auliya uban mancewa. Tabi ainanin su ma dole in jerowa, rabbi sanyo wannan kamfani yana haskawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. To ina al'ummar Abuja ga ɗan sako, kamfanin ɗan Mama ya ce mu kai lungu sako. Kan kuna san fili ne ko gida kun duko, kamfanin ɗan Mama na so in ce shi ke iko. Kamfanin da ke karɓar na gida har ma bako, ni ko Abdul Waka ta kamfanin ku na kawo. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Kamfani ɗaya tamkar dubu shi ne ɗan Mama, za ku sai fili ko gida ginin alfarma. Ɗan Mama Smart Home duk Abuja an sarama, mun gini mai inganci ga farashin sauƙi ma. Tun da dai rai daɗi gare ina al'umma, duk ku zo ɗan Mama domin ku yo morewa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Dan Mama Smart Home ya zamo madubin kallo, dan suna da ƙwararrun ma'aikata ba dolo. Bangaren sayi in kun zo abin sai kai zullo, in ka zo ofis nasu ma abin ya kai kolo. Ni Salim Iliyasu bazan da ba shi haƙilo, jagoran Mambila ne gwani abin nunawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Dan Mama Smart a yanzu babu irin ku, kun kafa rassa jaha-jaha da yaku. Bangare na gidaje da filika sai dai ku, shi siyan nagari mai da 'yan kudaden ka gida. Dan Mama Smart Home kamfanin da ke kera gida, ga farashi mai sauki kamfanin ga natsuwa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Dole in yo baiti gurin ka babban oga, Dr. Salim Iliyasu ya baka da tamka. Jagoran Mambila ne ba dole in kuɗa ka, me san ci gaba ne gurin matasa oga. Dr. Salim Iliyasu goja Allah tsare ka, Abdul mai wakar taku kamfanin ɗan Mama. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa. Kamfani na gidaje da filikan saidawa, dan Mama Smart Home Limited za ku zo dubawa.